Barka da zuwa Muhammad zamani. Kar ku manta da nuna mana alamar subscribe. Muktar? Na'am, malan. Ba kana ɗaya daga cikin wanda suka jagoranci wannan makaranta ba a yau? Malan. To me ya hana ka zuwa? Tun jiya abokanaina suke gaya min ba zan taɓa iyawa ba. Haka zalika da na je gida 'yan uwana suka ce ba zan taɓa iyawa ba. Hakan ne yasa na ga gaskiya ba zan taɓa iyawa ba. Oyo ni Ishaq. Zauna in ba ku wani ɗan takaitaccen labari. Wasu tawagar kwaɗi sun tafi yawo, sai biyu a cikinsu babu zato bari tsammani suka faɗa wani dogon rami. Lokacin da sauran kwaɗi suka lura da haka kuma suka kalli dogon rami sai suka ce, ba zai yiwu ku iya fitowa ba, kar ma ku wahalar da kanku da tsalle, ku zauna kawai ku jira mutuwa. Ɗaya daga cikinsu ta ji maganar 'yan uwanta, ta zauna a ciki tana jiran mutuwa. Ɗayar kuma ta yi ta tsalle tana ƙoƙarin fita. Suka ci gaba da ce mata, ba za ki iya fita ba, ki yi haƙuri, kawai kina wahalar da kanki ne. Sai ko fit Allah ya taimake ta ta fito. Lokacin da ta fito suka dinga yin mamaki suna ce mata, yaya kika fito? Sai suka fahimci ashe kurma ce, ba ta ji kuma ba ta magana. Ka sani ya kai Muktar, ka bar maganganun mutane, ci gaba da kawai rayuwarka. Malam ta riga ta wuce, amma insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba. Ku sani, rayuwa jarabawa ce mafi wahala a duniya. Mutane da yawa sukan kasa cinyewa. Ba komai ne yake hana su cinyewa ba, saboda suna kwaikwayar abin da su suka yi. Kowa a rayuwa da irin tasa ƙaddarar. Rayuwa za ta iya canza maka a cikin mintuna ƙalilan. Abin da ka saba da shi zai iya sauyawa akan abin da baka taɓa zato ba kuma baka taɓa tsammani ba. Baƙin ciki ko farin ciki, rashi ko samu, Allah na jarabtar bawa ta kowane irin fanni. Kar ka taɓa ɗauka kai kaɗai ne yayin da duniya ta yi maka ƙunci. Jarabawa ce Allah ya ɗora maka don ya ga ƙarfin imaninka a gare shi. Ka zama mai tawakkali da addu'a, za ka ga sakamakon haka. Riƙe addu'a da sadaka, ka kyautata imaninka, ka yawaita istighfari kuma ka mai da lamuranka ga Allah Ubangiji. Wannan saƙo ne daga Muhammad zamani akan cewa ka bar maganganun mutane, ka yi kawai rayuwarka, don za su iya jefa ka a matsala ko su dawo ku fi maka nasararka. Da kuma ɓangaren rayuwa jarabawa ce. Idan yau ne farkon zuwanka, ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna mun alamar ƙararrawa ka zaɓi all.